Dukan matsaloli da suke damun wannan ƙasa mai albarka da babu irinta a duniya wajen alheri da albarka da amfani da abubuwa da dama da Allah ya mata baiwa da su waɗanda ba za ka same su a ko'ina a duniya ba in ban da wannan ƙasa mai albarka wato Najeriya. Amma matsalolin da wannan ƙasar take da shi, ƙungiyoyi na addini ko ƙungiyoyi na sa kai ko ƙungiyoyi na 'yan boko duk ko na masu kishi ba zai canza waɗannan matsaloli ba kuma zai yi maganin su ba kuma zai kawar da su ba. Kamar yadda al'ummar musulmi a duk duniya inda suke, ƙungiyoyin da suke ta kafawa domin su dawo da addinin musulunci matsayinsa ko kuma ƙimarsa ko darajarsa, ba zai iya bayar da wannan abin da ake nema ba. Abu ɗaya ne yake dawo da kowane abu ƙimarsa da darajarsa, shine shugabanci. To har yanzu musulmi a duniya sun kasa fahimtar wannan, sannan kuma ƙasashe irin namu ta Najeriya har yanzu sun kasa ganewa 'yan ƙungiyoyin addini ko ƙungiyoyin wayayyu 'yan boko ko ƙungiyoyin 'yan sa kai sun kasa fahimta cewa shugabanci ne ke warware matsala. Ƙungiya ba ta iya warware matsalar unguwarsu ma 100% bare ƙaramar hukumarsu bare jiharsu bare kuma uwa uba Najeriya. Da haka mutuƙar al'umma da gaske suke yi suna son samun gyara da canji, to dole sai sun bi sunnar Allah kuma sun bi sunnar rayuwa, sun bi tsarin da rayuwa ta yarda da shi kuma duniya za ta karɓe shi kuma da shi ake tafiya. Idan ka dubi Isra'ila, abin da ya ba su ƙarfi abu biyu ne, amma babba shine shugabanci da suka kafa kansu suka zama suna da shugabanci kamar yadda David Bangore wannan abin da ya faɗa shine kuma a kansa suka tafi. Hakan ka ɗauki Amerika, abin da ya jawo ta duk da ƙungiyoyi da aka ta yi rigingimu da meye amma dai shugabanci shi ya ɗora Amerika akan gwadabe. Haka idan ka ɗauki Singapore, lalacewar da ta yi kaf babu abin da ya dawo da ya ta hanya sai shugabanci. Haka lalacewar Malaysia shugabanci ne da ita. Haka South Korea shugabanci ne da ita. Ko ina, ko da Saudi Arabia lokacin da musulmi suke kasa zuwa Makka, wasu kuma da ƙyar suke zuwa saboda 'yan fashi da zalunci da ƙwace da sata da ake wa mutane a hanya da ma a cikin garin Makka, shugabanci ne ya dawo da komai haulayi. Da haka mutukar mutane da gaske suke yi kuma so suke yi Najeriya ta inganta, to dole ne su samar da shugabanci tun daga jihohinsu da kuma ƙasa baki ɗaya. Amma mutukar ba mai da hankalinsu suka yi wajen samar da shugabanci ba, to ba za su fita daga halin da suke ciki na damuwa ba har abada. Domin wannan shine sunnar Allah, shine sunnar rayuwa, kuma shine tsari wanda Allah ya ɗora ɗan adam a kansa. Shi yasa ma waɗancan mutane na Jaluta da Ɗaluta su ma kansu kamar da Alkur'ani ya ba bayani, a ƙarshe su ma abin da suka nema wane ne zai shugabance su. Sai da shugabanci ne suka samu wannan haɗin kai, suka samu ci gaban da suka yi nasara. Amma mutukar babu shugabanci to babu yadda za a yi. Da haka dole mutane su canza daga abin da suke kai na ƙungiyoyi da fafutuka da suke ba zai musu amfani ba. Bare ma ga tsoro na ba sa son su bayyana ra'ayinsu, ga kwaɗayi, ga bukata, ga neman a dama da su, ga kuma son su samu wani abin duniya, ga kuma son gwamnati ta zama tasu. Da haka babu yadda za a yi mutane da ƙungiyoyi su iya canza al'amura ko su kawo gyara. Dubi misali al'amura na marayu, ƙungiyoyi yadda abu ya zama gasa, kawai kowa so ke da azumi ya bada shinkafa, ya bada masara, ya bada taliya, ya bada man gyaɗa so ɗaya kawai a shekara. Amma da haƙura suka yi kowace ƙungiya ta tara wannan kuɗi da take siyan shinkafa da waye, ta ga mata nawa ne waɗanda za ta iya ba wa jari, waɗanda suke daman suna da sana'a, mata nawa ne za a koya wa sana'ar da su suka zaɓa da kansu kuma a ba su jari. Da wannan suka yi, da sun taimaki marayun nan, sun taimaki iyayen marayu, sun taimaki ƙasa kuma sun gina rayuwa. Amma dan wannan abu da suke na biki, kowa yana son a ce ƙungiyarsa ta raba abinci, ta raba shinkafa, ta raba taliya, ta ba da man gyaɗa, ta yi waye a shekara, ta ba da kayan sallah ko ta yanga ragon sallah. Wannan ba zai warware matsalolin da ake ciki ba. Amma da zuwa suka yi
kowa a inda yake ko unguwarsu ko ƙaramin hukumarsu ya zama na cewa a samo matan da suke da sana'a kuma marayu ne a hannunsu, a gaya za a ƙarfafi wannan sana'a tasu ta haɓaka, ko a taimaka mata da dinga siyan kayan abin da take yi, ko a taimaka mata da ƙarin jari da zai taimaki jarin, ko a taimaka mata wajen inganta sana'ar ta yi kyau, ko kuma waɗanda suke so kuma ba su da sana'a amma a zaunar da su a tambaye su sana'ar da suke sha'awa, a dubo da ta dace a koya musu su inganta, a ba su jari su yi, da wannan aka dinga yi to da ya walwale matsala. Malam ya yi magana cewa sai mutane sun zage damtse wajen tabbatar da shugabanci na gari. Shin malam, idan ana son tabbatar da shugabancin nan na gari, wace hanya ya kamata al'umma su bi don samar da wannan shugabanci? To abu na farko dai shine jam'iyya, domin ba a yadda ka yi wata takara ba, ko ta gwamna ko ta shugaban ƙasa ko ta ɗan majalisa, dole sai da jam'iyya. Da haka su samu jam'iyyu waɗanda suke ba na gwamnati ba waɗanda mabukata suka yi mata yawa ba, 'yan bukatar mukami, mulki, duniya, kuɗi, morewa. Waɗannan jam'iyyu da ake da su ba za su taimaki mutane ba, ko ba za su kawo gyara a ƙasa ba, ko ba za su taimaki ƙasa ba. A'a, su nemi sababbin jam'iyyu waɗanda aka yi musu ƙage da cewa ƙananan jam'iyyu, su neme su shiga ciki, su tabbatar da ingantaccen shugabanci a ciki, su kare jam'iyyar daga ta zama 'yan barandan gwamnati, ta zama munafuka, ta zama 'yan neman kuɗi, ta zama wadda take ha'intar waɗanda suke cikinta da suke yin takara, don tana jin ba za su ci ba, don haka ta ha'ince su zama su ne suke da komai da komai. Ɗaya kenan. Na biyu, su yi amfani da dukiyarsu wajen yadda za su yada manufa, su karfafi jama'a da tunaninsu. Sannan kuma na uku, su yi kokari su ga yadda za su fito da mutane wajen zaɓe da kuma kare shi kansa zaɓen, da kuma yin duk wata dabara da hikima da basirar da za a yi domin a kai ga cin nasarar zaɓen. Su kuma yi kokari su ga cewar waɗannan mata da suke cutar ƙasarsu wajen karɓar taliya da atamfa da waye, da matasa da ba su da tunani suke son a ba su kuɗi, a ba su wani abu su yi zaɓe, su yi ƙoƙari su samar da sahihan mutane, ba irin waɗannan rubabbu da ba su damu da ƙasarsu da al'ummarsu ba, sai kwaɗayin abin duniya. To su yi ta ƙoƙari akan wannan, har su zama sun samar da mutanen da a kowane akwati an san adadin a ƙuri'arsa. To su ga cewar sun samar da mutum 2/3 na wannan akwati, ko ma rabin akwatin ne, sun samar da jama'a kowane akwati rabin wannan akwatin da suka tabbatar nasu ne, ba waɗancan rubabbu masu karɓa atamfa da taliya da waye ba. To in suka yi wannan aikin, kuma ba shi da wahala, shekara 2, shekara guda za su iya yin wannan aiki in suka zage dantse, to za su iya samar da gwamna. Kada su damu da ɗan majalisa, kada su damu da wani sanata ko wani reps ko wani house assembly. A'a, bare ba ciyaman damun shi ne ɗaɗɗe ne. A'a, su damu da biyun nan, gwamna da shugaban ƙasa. Ba za su samu shugaban ƙasa sahihi ba sai sun samu gwamnoni lafiyayyu. Kuma ko da ba su samu shugaban ƙasa ba, in suka samar da gwamna, aka samu lafiyayyun gwamnoni da suke da kishin ƙasarsu da al'umma guda biyu, ko da guda ɗaya ne wanda yake tsayayye, to aikinsa zai naso akan ragowar ƙasashe da za a samu wani canji. Na'am. Malam, akwai zarge-zarge da al'umma suke da shi, da kuma yanke zato da za a iya cewa wasu daga cikin al'umma suka yi dangane da irin abubuwan da yake faruwa a harkar zaɓe a Najeriya. Ga misali, a wasu lokuta al'umma sukan fidda zaton cewa abubuwan da suka zaɓa a wani lokacin ba shi ake basu ba, kuma ko an basu daga baya tana iya zuwa ta sauya zani sakamakon irin abubuwan da ake gani, musamman ma a irin wannan lokaci. Wasu lokutan kuma irin waɗannan ƙananan jam'iyyu da malam yake magana, ko da an samu nasara, kasancewar ba su da yawan kujeru a ƙasa, hakan ita ma tana iya sauya zani. Shin malam, me zai yi cewa dangane da wannan zarge-zarge da al'umma suke da shi, da kuma yanke zato da suke yi? Gaskiya ne, amma na farko kuskure ne mutane su yanke zato, kuskure ne, illa ce babba, sharri ne, bala'i ne, musifa ce ga al'umma su yanke zaton cewar wai dan wani azzalimi ko wasu azzalimai ko wasu makwaɗaita ko wasu mabarta ko waɗansu 'yan zalama za su zama cewar dole a kyale su yanda suke so. Wannan kuskure ne. Abinda suka faɗa gaskiya ne. Ɗan siyasa ba shi da amana ba kuma yarda tare da shi,
kansa ya sani, bukatarsa ya sani, ba ruwansa da girmama doka ko kuma girmama tsari ko girmama al'umma ko ƙasa, ba ruwansa da wannan. Amma su mutane na farko su daina tsoron cewar wai ai shi kenan in ka zaɓa ba za a ka baka ba, ko kuma in ka zaɓa ma za a je kotu a ƙwace, ko kuma in ka zaɓa za a shiryo wani abu a ce inconclusive. Duk su daina jin tsoron wannan. Rayuwa haka ta gada rigima da fitina. Isra'ila duk rigimar da ake da ita a ƙasashen Larabawa da tsine mata da duniya take ta hana ta ci gaba da abin da take yi, bai hana ta ba. To bare kai da kake da manufar tafi wannan kyau. Na biyu shine cewar wai za a ƙwace ko kaza ko kaza. Yo ai saboda mutane ba su tsaya sun tantance komai ba. Duk waɗansu hanyoyi da ake bi domin a yi ƙwacen kujera ko a yi ƙwacen nasarar da mutane suka samu ko kuma a zalunce su, ai dai bai wuce a wajen zaɓe da kuma a kotu ba. Idan ya zama na cewa ka zauna ka karanci waɗannan zalunce-zalunce da ake da ɓarnace-ɓarnace da ake da shauransu da almundahana, shikenan sai ka yi shirin da ko ta kwana, ka tabbatar kowane abu da za a iya amfani da shi a zo a ce ai ga zance ga magana, to ka kauce masa, kuma ka yi shirin da wannan abun ba zai faru ba. Duk abin da za a ce ka sani yau an yi shari'a wani an kwace, yau an yi shari'a wani an kwace, da son zuciya da ganganci da ƙarfin mulki da ƙarfin kuɗi da ƙarfin mai, duka ajiye wannan, ko ƙarfin shari'a ko waye, duka ajiye wannan. Ka zauna ka yi tunani meye abin da kake bukata, ka sa gaban ka kawai ka yi shi. Amma mutane su daina jin wai cewar azzalumai za su ci gaba da yadda suke so, ko maɓarnata ko 'yan siyasa waɗanda ba su da wani abu da ya wuce abin duniya da mulki. To wannan ku daina jin tsoronsu, ku daina fargabarsu. Babban abin jin tsoro shine ku mutane da kuke da raunin zuciya, da kuke da tsoro, kuke da fargaba, kuke ganin wai dan ma me yasa za ku yi zaɓe dan ana kwacewa. To yanzu dan takamar in ka ci abinci za ka je bayan gida, in ka sha ruwa za ka yi bawali, sai ka daina cin abinci ko ka daina shan ruwa? Ko dan takamar idan ka sa kuɗin ka sai sabulun wanka, kana cikin wanka zai ƙare kuma kullum sai ka siya, sai ka daina? Ko kuma dan takamar koyaushe kayanka sai ka wanke, sai ka daina sawa? Ko kuma dan takamar motarka dole ne sai ka zuba mata mai, shikenan sai ka daina yawo? A'a, dole ne ka sani haka rayuwa ta gada, haka rigimar rayuwa ta gada. In babu azzalimi ya za a yi nagartacce ya himma? Me yasa Allah ya ko annabawa? Annabi ɗaya ne tak ike zuwa, amma shi yake gwagwarmaya har a ƙi yarda da shi, a ƙi amincewa da shi, a yaƙe shi, a kashe shi ma. Amma wani annabin ya zo ci gaba zai yi, duk da an kashe wani annabin ya sani. Mabiyansa duba annabi Isa alaihi salam, ba wahalar da bai sha ba, ba rigimar da bai sha ba, amma yanzu al'ummarsa sun fi kowa yawa a duniya. Annabin Musa dubi ba wahalar da bai sha da banu Isra'ila ba, duk abin da za su yi masa na ɓacin rai sun masa, amma yau kuma sun zo su ne suke tinƙaho a duniya. Dubi musulmi ba abin da ba a yi wa annabi sallallahu alaihi wasallam ba da sahabbansa, amma yau musulmi a ko'ina a duniya fargabarsu ake, tsoronsu ake, ba a son su motsa dan an san alherin da suke da shi ba mai irinsa. To haka rayuwa ta gada. In ka kalli Rockefeller, ba musibar da bai sha ba a duniya, amma kuma sai gashi ya zo ya zama shugaban ƙasa, abin nan kai attajirin da har yau dukiyarsa tana nan. Dubi Abraham Lincoln, babu abin da bai sha ba na abin nan, amma sai da ya kai. Dubi kakar Roosevelt, kakar Roosevelt wanda ya yi shugabancin America lokacin da ya kai duniya na biyu. To kakansa babu yanda su Rockefeller ba su yi ba su ga cewar bai zama shugaban ƙasa ba, amma da jajircewarsa da mai nasa, wanda suka mara baya shi ya zama mataimakinsa, ya zo ya mutu shi kuma ya hau abin da ba sa so. Don haka duniya da yaƙi take nema, yaƙi na hankali, yaƙi na tunani, yaƙi na ilimi, yaƙi na ƙarfin zuciya. Amma idan ya zama da mutane, ya zama da zuciyarsu ta karye cewar wai abu kaza ba zai yiwu ba, to babu sharri kamar wannan. Babban sharri a duniya cewa ai ba zai yiwu ba, yaya ma za a yi? Masu wannan mummunan tunanin almutasabbi'i ne kenan da Allah ya faɗa, masu karya wa mutane gwiwa saboda su raunana ne, matsorata ne, dolaye ne, ba su san darajar rayuwa ba, ba su san darajar kansu ba. Sun fi kama da wato zaki da kake ji da gani, ba shi da ƙarfi kuma ba jarumi ba ne, ina ne da kwarjini. Da haka shi yasa da wata dabba ta timbe ta nuna masa ba ta yadda ba,
sai ka ga yana gudu saboda me, saboda shi ba jarumi ba ne. Kwarjini Allah ya bashi, Allah ya ba zaki kwarjini, amma ba jarumi ba ne, saboda duk dabbar da ta tsaya ta ce ba ta yadda ba, to bayan da zai ta ko ya gudu ko ya juya ya tafiyarsa. To ita ce take jin tsoro. Zaka abin da yake ba wa zaki dama yake nasara, wato tsoronsa da ake ji a gudu. Abin da yake sa zomo kare yake kama shi waige da yake, amma da zomo in ya kama gudunsa baya waige, to bayan da za a yi kare kama shi, amma waigen nan da yake yi shi sa kare ke kama shi. Kamar yadda su kansu jakunan daji, saboda daman shi ne ake ce su jakai din, ba su ta tunani. Jakunan daji garke guda su gudu saboda zaki guda ɗaya, wanda kwaya ɗayan sun ya tsaya da harbi kawai da dukansa da zai daka zai gudu, amma saboda tsoro sai ya biyu su ya kawo ɗaya daga ciki kuma ya cinye tafiyarsa. Ɓauna ta fi ƙarfin zaki 100%, in ta tsaya bayan da yake zaki 2 ma 3 ta fi ƙarfinsu, amma idan ta gaza ta launi sai su kama ta kuma su cinye. To irin waɗannan su ne abin da ya kamata mutane su gane cewar babban illa mutane su suke kansu illa, saboda tsoronsu, saboda kwaɗayinsu, saboda fargabarsu, saboda neman abin duniya, saboda gwamnati ta yi da su, saboda neman mukami, saboda tsoron kada a ce da su ba su kyauta ba. Amma kuma son kai ne da rauni, kamar yadda zaka ji mutum ya ce wai shi dan kada a zage shi, kada a ci mutuncinsa, kada wani rashin yaro ya masa rashin kunya. To wannan gari banza, lokacin da kake yaro ma nawa ne suka zage ka, ila ma iyayenka ma sun zage ka kana yaro ma saboda kai musu laifi ko sun dake ka ma, amma kuma wannan bai hana ka rayuwa ba. To bare wani shashasha, ai duk wanda zai zo ya zage ka ko wani dan siyasa ya turo shi, ko shi ya zage ka dan ya je samu gurin zama a wajen yan siyasa, ai in ka bata lokaci akan tunanin wani wanda yake banza, wani wanda yake wofi, wani wanda yake ba komai ba, kada mu ce wannan kake jin tsoron ya bata maka rai, to ai ga baka san kanka ba. Ashe da Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya zo da ya aka waye gari wawaye a Makka suna zagiyansa, suna masa wulakanci, ko kuma ya je Daif aka yi masa wulakanci, aka sa dabbobi wawaye suka yi masa wannan, ashe da sai ce kai ya isa haka, ni Allah subhanahu wataala ka aiko ni, bai ba ci gaba yi. Da sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam bayan Annabi ya faci sun tsaya sun ce to ai gashi Annabi baya nan, yaya zami, ga kaza ga kaza ga kaza ga kaza, to ai shi kenan ga komai ya lalace. Amma sai na Abubakar ya ce dole a ci gaba. Har ma irin masu zagin sahabbai makiya Annabi da sahabbansa, hawan makarici ma cewa yake wai sai na Abubakar ya ki zartar da hukunci akan Usama ya ci gaba da yaki. To in banda zalunci ma da kare irin na wannan da yake baya ganin girman Allah, ai sai na Abubakar ai shi ya tabbatar da Usama ya tafi akan yakin da Annabi ya tura shi. To kullum idan mutane ya zama na zuciyarsu ba ta da ƙarfi, kuma ba su san darajar kansu ba, ba su san darajar abin da suke nema ba. Yanzu ba fatake yana ji yana gani, ya san ana kashe mutane ana kaza, amma wannan hanyar baya kin banta dan me, dan neman abin da zuciyarsa ta yi imani da shi. Direbobin mota sun san abin da yake gudana akan titi, amma wannan baya hana su tafiya akan titi. Barawo da dan fashi ya san ba akan daidai yake ba, kuma ya san zalunci yake, amma idan sa yake rufewa dan bukatarsa. To kai da kake son yin abu dan Allah, dan ƙasarka, dan al'ummarka, dan raunana, dan waɗanda ba su san halin da suke ciki ba, dan waɗanda suke su azzalumai, ba sa son ƙasarsu sai kansu, ba sa son al'ummarsu sai bukatarsu, ba su damu da komai ba sai dai su tara abin duniya su mulki. To da wani dalili za ka ji tsoron waɗannan ko kai fargabarsu? Na'am. Akramakallah, akan wannan batu na samar da shugabanni masu nagarta da malam yake misali kan hanyoyin da ya kamata al'umma su bi. Malam, idan muka kalli tsagin shari'a, shine mutane suke da tabbacin ko da an yi musu ba daidai ba za su garzaya ga bangaren shari'a kuma ya dawo musu da haƙoƙinsu. Amma akwai zarge-zarge masu yawa da al'umma suka fara fitar da zato ga bangaren shari'a. Shin malam, rashin sanin ilimin shari'a ne sa al'umma suke da wannan zargi, ko kuma ya za a fitar da mutane wannan kokwanto da kuma shakku da suke da shi a bangaren shari'a? To akwai wani cartoon da Daily Trust ta yi da ta nuna alƙalai kowa da jakar kuɗi a hannu, ta nuna cewar an cikawa kowa jakarsa da kuɗi da shauransu.
wannan duk ba zai dame ka ba. Kada ka damu da cewar shari'a kaza ko shari'a kaza ko alƙali kaza ko kaza ko lauyoyi kaza ko kaza, duk ka ajiye wannan. Babban abin da za ka yi shine ka yi aikin da ya kamata, ka tsaya ka karanci misali lokacin NPN, lokacin NPC da NEPO da NCNC, wannan ƙarfin iko ake kawai, kama karya ce wannan, ba za ka kalli wannan ba. Amma lokacin NPN an zo an cire Balarabe Musa ba dan yana kamar yadda ya faɗa cewar babu wani dalili in banda NPN tana son ta ga cewar ba za ta bar wa PRP ta riƙe Kaduna ba misali, ko makamancin haka, ko kuma a'a saboda ana ganin kaza kaza. To shin me ya ba su ƙofa? Ka karanci wannan. Shin me Balarabe Musa ya yi tare da ƙoƙarinsa da himmarsa da ƙwazonsa, wanda sakaci ya yi har ya ba wa NPN dama kai amfani da kuɗi ne ko da dabara ko da mai ta amfani da shi har aka zo 'yan majalisa suka cire shi? To ka karanci wannan yadda ya kamata, sannan ka dawo a kan garuruwa da dama da NPN ta ƙwace waɗansu wurare, sannan ka dubi ka dawo baya kuma ka ce kamar a lokacin SDP da NRC an yi ta rigima akan Ali Sa'adu da abokan rigimarsa, Allah ya bashi sa'a da waye, akan me suka dogara irin wannan. Sannan ka dawo cewar to misali kamar yanzu abin da ake ciki yanzu a Kano, cewa an yi inconclusive, me ya ba da dama aka yi inconclusive a Kano. Sannan ka dawo yanzu ga rigima an yi ta tsakanin APC da NNPP, to sai ka zauna ka karanta shin me babban abin da suka dogara da shi a wannan bangare, kowane bangare guda biyu mai suka dogara da shi, me ya yi wa wannan illa ko ya taimaki wannan. Ka zauna ka karanci wannan sosai, ka dubi abin da ya afku a Filato, ka dubi kuma cewa da aka za a sake sabon zaɓe a Zamfara da waye. To duk ka zauna ka tara irin waɗannan abubuwa da suke afkuwa, shikenan ka ajiye maganar ƙarfin mulki, kuɗi, son zuciya, ha'inci, waye, duk ka ajiye wannan. Me ya ba su ƙofa, da me suka dogara? Ka ajiye maganar kuɗi, ka ajiye maganar mulki, ka ajiye maganar ha'inci da cin amana, ka ajiye maganar kowa da kowa. A'a, me ya taimake su suka yi amfani da shi banda waɗannan? To kai sai ka zauna ka ga a tafiyar da za ka yi kana bin diddigin waɗannan abubuwa, ka ga cewar to abin nan bai je ya dawo ba. Ai kana da Gasun Tuzo, wani babban mayakin soja ne a China, kwamanda ne. Shin da me yake nasara, me rauninsa? Dubi Hannibal wanda ya zo zai rushe Rome, ya taso ya taho da giwaye da waye. Shin wannan Hannibal me rauninsa, me ya jawo masa gashi nasara ta zo masa a hannu, me ya kwashe shi ya zo ya zama da nasarar nan ta subuce masa? Ko Bavarians da suke ta kokarin su ga sun rushe daular Rome, wannan ya fito, Asur ya fito, waye ya fito, waye ya fito, Germaniya waye, duk da suka fito suna kokarin su ga sun karya Rome a wancan lokaci, ba su iya karya ta ba. Ya aka su Germaniya daga baya suka canza salo har suka waye gari ya zama da cewa suka karya Rome din da shauransu, banda rigimar Rome ta cikin gida da shauransu. To wanne ya kamata kullum ya zama da cewa ka koma kan abin da Japan suke yi kullum. A Japan manyan kamfanoni da ma'aikatu da gwamnati, ina nufin masana'antu, to duk da kuma ma'aikatan gwamnati kullum an zo da safe za a zauna minti 15, kowa ya kawo matsalolin da ake da su, kowa ya faɗi matsalar da ya sani ana tare da ita a inda yake. Misali ka ɗauki gidan radiyo na FM na BUK, to kawai da safen an zo an zauna karfe 7 shikenan za a ba da minti 15, baban gida da kai da yan uwanka da waye, kowa ya faɗi matsalolin da muke da ita a wannan gidan radiyon. Don kowa ya gama kawowa, to shikenan sai a ce to yanzu minti 15 ya yi, gobe kowa ya zo da me zai warware mana wannan matsalar. To gobe fa an zo da kowa zai ka kawo abin da yake ganin shi zai warware matsalar. In aka gama kawowa shikenan sai a rike su, sai kuma waɗansu je su tattauna su zuwa gobe da kuma lokacin da za a warware, a dawo a ce to wannan abin da aka tattauna jiya
matsalolin na an ce kaza kaza ne, ga abin da ka tattauna akan maganin su, amma ga waɗanda aka tace wani ake gani yayi a je a kama aiki shikenan. Kullum haka suke, duk minti 15. da haka kullum abin da kake bukata kenan. Shi ne Qur'ani ke gaya mana cewar kullum idan ka shiga uku, kada ka shiga zargin wani, zargi kanka. Walumu anfusakum, ka zargi kanka, sannan kuma ka zo ka zauna ka ga me ya ba da kofa ka samu kanka a inda ka samu kanka. Amma idan kullum za ka dinga cewa ai wani ne da laifi, ai shirin na wani, ai magana ce ta alƙalai saboda an ba su kuɗi, magana ce na dan akwai ƙarfin mulki, ai magana ce, duk wannan kada ka ɓata lokacinka akan wannan. Ka koma ka ga kai meye laifinka, kai meye kuskurenka. Shi kuma wancan da ya amfani da ƙarfi ko ya amfani da kuɗi ko ya amfani da kaza, shin meye lagonsa da ni ma zan yi shiri gobe in mun haɗu da shi in ka da shi. Shi ne kawai.